ke azzaluma ce Izzatu, ke macuciya ce Izzatu. Ban taɓa sanin cewa ke mai yaudariya ba ce sai yau Izzatu. Wannan yarinyar da kike gani ita ce macijin kaikayi sari kanoki. Tabbas baki san wace ce Izzatu ba. Butuli ce. To ai haka rayuwa take. Kuma ita duniya da ke gani ai yadda akwai mutanen banza haka zalika akwai mutanen kirki. Izzatu ke ba mutum bace ba. Dabba ce. Wallahi sharrin shedan. Izzatu. Dama zuciya ce take rike so ba shi yau ta goge. Shukar da kai har tsire ya fita da kashi ta tuge. Ba ni bace ban so na zauna da kai ita ce ta dage. Ba laifi na bane sirran boye ne. Ka je ka dau na nai ma zamba. Izzatu. Aha, in dai takamar mutum ya ci amanar zaman tare, to ko ya jira lokacinsa. Duk irin yadda mutum ya ji daɗin zama irin na cin amana, to ka ƙarshen alewa ƙasa. Gaskiya a halin da ake ciki yanke kafa ta kawai zai. Yanke kafa kuma. To ainihin abin naku ne na bani tsoro. Har na fara zargin wani abu a cikin zuciyata. Domin babu cutar da Allah ya saukar da ita bai ajiye maganinta. Kaddara ba ta neman shawarar kowa lokacin da ta tashi faruwa. Sannan kuma yadda da kaddarar mai kyau ko mara kyau wannan ma imani. Izzatu, labari tsarawa da kuma shiryawa Abdulsalam Imam. Ɗaukar nauyi Fandimu. Allah baya zalunci, sai dai dan adam ya zalunci kanshi Izzatu. Har abada ba zan taɓa yafe miki abin da kika yi. Kuma masifa yanzu kika fara gani. Wannan shine sakamakon mutane masu hali irin naki. Izzatu. Ba da umarni Ali Gwamzak.